wai kai ka ce wai ba wai ka bismillah Allah astaghfirullah kai mutum ne ko alade ko shaki wai haka ce wai Allah ya yi duniya na ba dan annabi ko ya da mutane to ai ko san kai duniya ba ma dan ka an garin mun so Allah an kai kuma kai na gani shi uwarka ta asara aiwuwarka ubanka ya asara aiwuwarka da aifa irin ku wallahi wanda barin ciki nan Allah wala kantaccen Allah saka wala kanta duniya kai karatu da kai wallahi karatu nan bi maka umarnin duniya Allah kana ba dan ka tabe kuma kai mun gani Allah sai dai sai da zai da kanya mu mun sai sai sako gare kai malami ko jahilin banza karatu ka da gwawanci ilimin ka bai ilimi ku bi maka ilimin addinin musulunci ba da kai zaka ka hurta baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka sai wanda zaka hada sai manzon Allah to manzon Allah ya kai oka ya karin uwanka duniya manzon Allah ya kwa kuma ya oka ya uwanka kuma takalmin manzon Allah ko ba ma shi karan kai shi ba ko shi bi ya wuce dai bin shi dai ya wuce inda ta ka oka ya uwanka dan wawaya mai cin uwa ka yan kawasa wallahi ni da ka gani ko ni kada ka yara ishe ka dan buru ba shege wala ka ta Allah la'anna Allah ai kaga shedan kaga fir'auna ka karu ne gudu Allah ya musu to sauran kayya shege fir'aunan zamani dan wala kantata